بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون. وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا kafin ai addu'a akwai qur'anai da yardar ka zan ba mutum goma yawa don wannan group sunan shi group garkuwan talakawa Hadiza Tambara. Group din ya ginu ne karkashin Premier Dam ta yanzu tun kafin masu zama su ne da mulkin kasar nan. To muna karkashin ta kuma muna dabbaka aiki irin wannan don ci gaban kasa, kuma muna zuwa gurin almajirai yan uwanmu muna cewa a nema mana tabaraki don kasar mu ta zauna lafiya. Domin komi da yake faruwa cikin kasa babu abin da yake kawo ci gaban kasa sai zaman lafiya. To mu abin da muke fata ku yi mana addu'a, ma'ikwantanmu Allah ya dorar da hankalinsu a kanmu ko da wani lokaci, Allah ya taya su abin da ba za su iya ba, Allah ya iya musu abin da suka fi ƙarfi, Allah ya sa su fi ƙarfin shi, abin da ya fi ƙarfinsu Allah ya sa su fi ƙarfin shi. A yi addu'a Allah ya zauna da ƙasanmu lafiya ko da yaushe, mu shine fatanmu. Idan zaman lafiya ya samu kenan ci gaba ko ina ya samu. Sunan wannan guru garkuwan talakawa Hadiza Tambara. Za ku ga dabino da hotonta tun dama kun san tana da nuru tun kafin ma hawan su mulki. Shine kuma wannan mun jima da irin wannan abu, muna zuwa muna kaiwa muna kawowa gurin irin wannan abu. Burema na ji daɗi da aka ce ga irin tsarin da ake, musamman an ɗauki marayu ana taimaka musu su girma suna karatu. Sai dai mu ce Allah ya saka muku da alkhairi, Allah kuma ya sa ya ƙara muku ƙwarin gwiwa. Da mu da ku duka ba. Don ka to alhamdulillahi da wannan jan namijin kokari da muke samu daga mai martaba Tambara, wato matar shugaban kasar Nijar Alhaji Bazoum, wanda karo na farko an samu madrasatul islahil umma wa tarbiya, wato makarantar da ke kokarin shiryar da al'umma da kuma samar da tarbiyya ga yara masu tasowa. Yau wannan al'amari ya yi kokarin kawo musu buɗe baki kamar yadda Alhaji Dandamargu kuma ya jagoranci wannan abu, wanda kuma ni kirana ga tawagar Dandamargu da ta yi kusanci da ni, wanda shi kuma shi ke da kusanci da tawaga da ta shahi matar shugaban kasa. Wannan ɗalibai ko wannan matasa da suke zaune a nan ya kamata kar ya zama karo na farko kenan da aka ziyarce su. A yi diyan da za a yi ya zamto cewa inda hali ma Tambara ta ziyarci wa'annan ɗalibai ta ga irin halin da suke da kuma irin rayuwar da suke yi, saboda ita ma ta zo ta nuna musu soyayya a matsayin ta na uwa. Hamdu ala ma qadaita wa nastaghfiruka wa natubu ilayka wa sallallahu ala khayri halqi Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam bi jahi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ulika wa سبقنا سرنا جلال والعالي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Sanne Tambara Bazoum.